da zuwanka yan jannatul ma'awa san ka ne muradinmu. Al-Mustapha labbaika murna muke da zuwanka yan jannatul ma'awa san ka ne muradinmu. Maraki shi ya kai ɗaya ne komai da kai zan fara, mai bani kyautar gaske sarki na jalla tabara. Yau ma ka bani ilahi dan basimi da dabara, duk yadda kai mana Allahu haka ne zabunmu. Mai yau da gobe latifu kai ke iya muna Allah, kaban abin da nake so kyautar ka ba ta illa. Gwanin jikinka nake so zan waya goya Allah, ka yarda na yi ta yaban har gaban muradinmu. Allahu ka san sirrin cikin jiki har ruhi, annabi ne alƙiblar santar mugunka ilahi. Mu bin sa ne mu nufar mu ƙaunarsa ce a cikinmu, ran lahira tashe mu a can gaban manzanmu. Al-Mustapha labbaika murna muke da zuwanka yan jannatul ma'awa san ka ne muradinmu. Ya Rabbu kai ta salati ga shugaban manzanni, annabin annabta shine ka ba Qur'ani. Ka sa sahabbai Allah batun su ya cire rauni, sakon ma'aiki Allah ta gunsu duk ya ishe mu. Sa da shehunanmu ya Rabbu su suka ja mu, suke fata mana kai Rabbu har da manzan namu, kamar su dan godiya har da shehu tijjaninmu. Kasa da barhama har si da gashi nan abbanmu. Esidi na gaishe ka mai san ma'aikin Allah, dai akan manzo ne hidimar ka babu kasala. Allah ya ja kwanan ka jikan ma'aikin Allah, mu koya bar mu da kai mi ta hidimar zabunmu. Al-Mustapha labbaika murna muke da zuwanka yan jannatul ma'awa san ka ne muradinmu. Assalamu alaika ya mai mukamin karshe, assalamu alaika mamudu manzan karshe. Ya shugaba amsa mun na samu babban dashe, ka ce da ni na taho gunka Mustapha na kamu. Barka da sauka abudu barin jakadan Allah, zuwanka yayi mana kyawu ka shirya bayan Allah. Al-Mustapha Mahmudu ka zo da bautar Allah, ka kauda dukkan shirka Rasul ka shirya mu. Ka nuna wa bayi Allah sun bihi sun masa sallah, ya mai dubun alkhairi sai da kai akewa Allah. Mu kai muke yin koyi sirrin buwayar Allah, komai na kyau Allah gunka ya aje muka samu. Al-Mustapha labbaika murna muke da zuwanka yan jannatul ma'awa san ka ne muradinmu. Ku ji shi hasken Allah shine ya sauka a wanke, jikinsa ba wani datti cibinsa gashi a yanke. Allah ya yi shi da shayi bawansa ne ya sitirce, daban da mu kuma bayi kamar saban taɓa ji ba. Ga ɗan da sheshen bawa mai kyau kirar Allahu, managarci mai kyan tsari koyin sabon Allahu. Kowa ya yi masa da'a to ya yi wa Allahu, baka shiga gun Allahu in ka bar zaɓinmu. Amsa kiransa ya fi ibada kunji ni ma na yi zane, Allah da manzan Allah ba a raba su mu gane. Salamu kewa Allah cikin tawa muka gane, in ban da manzan Allah shine silar aikinmu. Al-Mustapha labbaika murna muke da zuwanka yan jannatul ma'awa san ka ne muradinmu. Mahmudu kai na daban ne Allah yana gaishe ka, sunansa shine
haɗe ake faɗarsa da naka. Allahu ya zabe ka shine yawa albarka, ya dau halitta kabɗinta ya saka a ƙasanka. Ya mai gidan annabta kana da girma da yawa, na zaɓi na yi ta faɗarka daga nan har ranar mutuwa. Idan na zo ni yabanka ka dinga ɗeban kewa, ka zo gabana ka tsaya na ganka alkhairinmu. Annabu wanda ya ƙi ka na ce yamma a ta sallah, azumi ya daina wahalta aikun ji bayin Allah. Ki tsabtacewar aiki in babu manzan Allah, cikinsa ba san Allah sannan ba zai karba ba. Kalifin Allah mai kinta kai yayi wauta, wanda kai batu ya ishe mar lallai kwakar ya musanta. Ya aikata shi da kyawu kar ma ya ce ya manta, a can gaban Allah haka bai zamo hujja ba. Wajibi a karɓi batun ka gaba da Habibullahi, tilas abi kama aiki kai ne siraɗin lahi. Matattarar alkhairan Ubangiji wallahi, wanda duk yake kaunar ka ba za na ce arne ba. Mai motsa dutsen udu kana da baiwa da yawa, sannan ka sarkin yaƙi na rabu kai ne a gaba. Masu ja da kai sun kauce an ji su sun motsa ba, a ran badar ka kashe jahilin da bai gane ba. Madina dole a so ka ko dan asira kiyama, akan ka Allah ahadin ya ba da kyautar ni'ima. Mai son kashi sai saba yanzu a bashi na'ima, makiyin kashi ya siya ta canza a kai shi jahima. In banda ma mara da'awa zai ki manzan Allah, kuma na ce masa shege kuma wanda ba shi da Allah. To kaji wanda kake ki Allahu ya masa sallah, aran da yayi wa fati ba za na daina faɗi ba. To yanzu mai ka fahimta ga wanda baya sansa, ko kuma in ka faɗe shi a ce ka daina yabansa. Ai mu ko mun rike sansa yanzu muka fara yabansa, muke faɗarsa da gaske ba za mu daina faɗi ba. Labai ka bawan Allah mun so ka kai rahama ne, farin jakadan Allah mun bi ka kai manzo ne. Sai kai mu harbin Allah muna da babban zane, aran da za mu gaban rabu babu wanda ya kai mu. Wallahi da a taɓa ka ni gara kai na asire, ni a kanka na zauce ko za a ce na zare. Uwa uba ka fi su kaunar ka ce ni nazare, da kai nake so na cika Allah ba zai ya hani ba. Inde da kai Mahamudu Allah yana cire wahala, ya rabu yarda ka bar mu da manzan Allah. Da duk wuya digirin si au ashe ba wala, rukon ma'aikin Allah shine kadai zaɓo. Wallahi zan yi yabanka ko za a ce muna arne, a kansa ba na kunyar a ce da ni na zare. In ka faɗa kai zaɓi na yi alkawar zan daure, inda akan manzo ne ba za na kasa hakan ba. Yabon ma'aikin Allah da shi muke kai sako, mata maza mu yabe shi a babu na roƙe ku. Wani lamari na fahimta kun ganni na ɗauko ko, bara nake a gurinsa ba za na daina barar ba. To ni anan zan huta
huta zan bar ku sai kuma gobe. Abba ne dan auta a cikin ku mai yin bege, na jingi mai manufar annabin da baya waige. Fata nake Allah ya haɗa mu gun mai son Al-Mustafa